wannan rayuwa Allah da ya kyauta. Kai dai bari. Mu da kyau. In mun yi da kyan ba, wai yanzu fi su dinin layi sabi a ce riga hannu ɗaya kamar shedan hewa ma kake da riga. Ha kake yadda in yi sata ke noni. Ni ba sata nake ni ba, amma ko ka mallawai kasa ni zai ce ma. Ai shi to sai in yana bani wani sa. Ya baka ba kai ke mai wanki ba. So kake daukan mai abu. Ce ba kai ke mai wanki ba. Idan ni ce mai wanki. To dan ka sa mi zai ce ma. Ni zai ce ma. Ai kai dai ai ta sha'ai. Ya ta jaraba. Amma salamu. Mamala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamala haka yi ni. Inna lillahi wallahi ni al'amarin zamanin nan billahi lazi tsoro yake bani. Yanzu nan jiya aka suna a gidan liman. Kadiba a gani garin nan. Ba tinkiya, ba rago, ba akuya. Dan tauran nan na zamani babu, kazan nan ta zamani babu. Ko kun san ko me aka yanka? A'a. Ke ka faɗi. Madurgujin katon tuwo aka yanka jiya gidan liman. Wai kai yanzu malam Bala fi sabidillahi ba ka iya barin wannan halin naka. Duk garin nan yanzu babu wanda yake ka iya gulma da kilbibi da kicihi. Ka ji tsoron Allah. To wai kai in banda abin kama Bala. Shi ho maliman su ne masana. Tun da kaga an yanka tuwo gidan malima, to tuwon Allah ya hore mai. Wai daga hidin gaskiya saboda Allah da annabi ku je ma wannan magana. Ai gaskiya ce mu ma muke gaya ma. Dan ka gyara. Wata sabuwa in ji an caca. Zan ka kuma leka gari. Wai kun san da cewa Raba Kirezi ya dawo? Raba Kirezi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raba Kirezi wa man Bala. Ai ko annoba ta dawo gari. Kai Rabe, Bala zo Bala. Ba magana nake wawa? Kai Bala, ka san na san kai ka san duk abin da ke faruwa a cikin garin nan. Bala, Raba Kirezi nake, kowa ya san waye ne, kuma kai ka san abin da na aikata na garin. Gaskiya ne. Bala ya zama dole sai ka gaya man abin da ke faruwa. Wallahi ban san abin da ke faruwa ba, jiya na ware hitowa garin nan. Masassara ta kama ni. Bala na wuri na ne kai. Raba Kirezi, you are welcome back. Raba Kirezi, you are welcome back. Bala, mu koma gefe, akwai 'yar maganar da nake so ni da kai. Allah ya kawo dai albarkar kasuwa sai a hankali. Allah dai sa a saido don binna. So a zuba gashin nan. Tun kafin wannan tijararren masu tigo tema. Tijara. Ina Zara. Ga wata mai gida. Ina jin ki kina maganar adashi. Kuma na tabbatar da mutanen gari ma sun sani. Matan nan da take adashi ba mutum ne arziki bace ba ta da kirki. Na ji kina cewa za ki ƙara hannuwa a cikin adashen nan. Kul ki yi abin da za mu tsira da mutunci a cikin garin nan. Amma kuma mai gida dirishin kirkin da ka ci ana faɗa mata sai fa in ka ci ba kai mata zubi bane ba za ta yi wannan rishin mutunci. Amma matuƙa aka yi mata zubi ba ruwanta da wata tijara. To ina take ita? Kina ina ne? Zo. Kauna, abin da nake so da ke, duk lokacin da za ki ɗauki tallan nan kyauta waje, ki kiyaye da wa'anda ke kiran ki,
ko ba gaskiya ba. Idan kika ga mutum da gajeren wando, kika ga alamun kamar ba mutumin kirki bane karki je. Kuma ban ce a rika zuwa bayan gari talla ba. Maganar bashi ko hayaniya, na hana ki kare min mutunci na a garin nan. Duk da dai a gidan nan kamar bawa nake wajen uwarki gata nan. Awakai ke gare ta ko ƙaho ban da shi a gidan nan. Amma tsaye ne ka ki tashi ka nema ba dole ni in nema in tara ba. Na nema kuma haka na aure ki. A'a. Amma kuma yanzu ni ya nike ma kaina ko? To dan ban da shi gori zaki man. Kai dai mai gida kawai shi kenan. Yanzu an dan rage ko? A'a mai gida kamar ya an rage. Haba kai baka jin kunya ko da yaushe kai a baka dai a baka ka tashi ka dai ka nema. Ku matsala kuke nan wallahi. Mutunci wallahi. Albarka Allah ya maki albarka kin ji ko Allah ya bada sa'a. Zuciya ba dai hali irin ta uba ba. Ƙarya ne wallahi. Ka kanki kamar ubanki ba. Yan wuri. A shi nan. Allah ya akwai yaro na nan ya dawo dan iska. Ana ce mai Raba Kirezis ba mutumin kirki bane yaro ne dan iska da ya gagari gari. Kar ki sake in ganki zukunna tare da shi. Ke je Allah shi kiyaye. An dan rage ne. Ai sake. Ke haba matsala kike nan wallahi. Wai kai mai gida ban san irin halin ka ba. Shikenan zuciya ka ta mutu baka iya fita ka je ka nema. Sai dan gambin da nake samu muna ta kankara shi zaka zo ka cinye to wallahi. Kai da Allah saurara kin ji. Ranar duk da aka ce na faɗi a gidan nan na rantse da Allah ke makin faɗi magana yau ice karmami Qur'ani an gama sai dai ki rika tahiya da kanki kina zuwa ke yau ki kawo shi da gaskiyar magana kuma duk wannan kankan da kike kina buɗe ido kin cikin koshi kina ga mun magana a santa ƙarya kike yi duk ranar da na faɗi wannan kibar taki na rantse da girman Allah sai kin sace ta zara me ga dabbobi ga kaddarori na aje gafara da kai hita tahi Sale. Ladidi. An dawo daga gona? Wallahi ko ya zuwa lokacin zuwa yara yayi haka? Wallahi. Mu je daga inuwa ya baka kawo da ka na san ka fara. Abin da ke na siyarwa Ladidi? A'a Sale, ai dan ka isa. Kai dai mu je. An yi haka? Mana. To shikenan Ladidi. Wannan dinni kadai? Kai kadai. Amma dai da kin basa saboda na san abin sai tun gida na jira na. Kai dai ka ci idan har baka ci ba kana nuna ban da muhimmanci a garin nan. Muhimmanci ma kuwa. Ai ko da na kuci to sai na daddanna na tura sa. Ladidi, ina da muhimmanci a gare ni sosai ma kuwa. Ko ka ta mishi? A'a, kai dai ka ci. Ladidi, ido na ci ya ci na gode. Aka wuce. Gaskiya. Na goshi yanzu ki tashi idan ta kai miki. Boko. A'a, kai dai ka fara tafiya. Ban yadda ba saboda kawai wani biyo mun ke daga baya. Tashi in ta kai miki yanzu. Bismillah.